da haka ba. Duk sanda annoba ta faru a duniyar ilimin likitanci da ilimin majalisar dinkin duniya da duk wani abu, sai a hana kowa ya shiga garin sai ma'aikacin lafiya. Sai a hana kowa ya fita daga garin zuwa wani garin, har killace garin ake yi, a sanya jami'an tsaro su tsare garin. Ba wanda zai fita, ba kuma wanda zai shiga, in ba wanda yake da alaka da harkar lafiya ba. Wannan theorin na Annabi sallallahu